awarwarsa Allah ka tausaya masa ka sa shi aljannar firdausi ya rabbal arshil azim. Allah ka gafarta awarwarsa, Allah ka gafarta awarwarsa, Allah ka mai afuwa, Allah ka sa awarwarsa a cikin aljannar firdausi ya rabbal arshil azim. Allah ka tausaya masa, Allah dan darajar wannan ɗaki naka mai albarka, Allah ka ji an awarwarsa, Allah ka mai afuwa, Allah ka sa shi aljanna, Allah ka sa ya je a sa ka ji kan shi tare da dukkan musulman duniya. Allah ka ji kan awarwasa Abdul Wahab awarwasa, Allah ya ma afuwa, Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka ya rabbul arshil azim. Allah ya saka aljanna fid. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To salamu alaikum jama'a ma'abota kallo, da dan Yaraba kai musu bayanin wannan channel din mai suna awarwasa official. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Masoyan mu na baki duniya da baki daya. Tuta kuka ta sai a warwasa. Kusan wannan channel akwai warwasawa idan ka shiga kai subscribe ka danna karorawa. Dole sai ma ka warwasa. A warwasa official. Ba official Me din kace? bane ba. A warware. Mun san ba official din bane ba. Amma a bai subscribe a official ne ma. official. Idan da kaura mun ya muka ce a official saboda za ku dinga samun abubuwa inda suka zama na gaskiya a cikin. Yawwa shine ana ka samu official. Official a warwasa. A danna mata subscribe sannan a danna mata karorawa. Mu ji ta ce kuli kuli kara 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 kara. Kuma a tace ba YouTube yan fara zuwa masa abubuwa. ba sai an bar alheri ba.